Toron ke daɗe, ni sigari kawai nake bukata. Yayi da Allah ka yi hakuri, tabbas sami na ne ban kyauta ba. Ke saurara wallahi in kika fito da bata min miji wallahi sai na ci mutuncin ki. Stohon gari. Fitar da wancan matsayacin yaron a zuciyarki. In dai goron albishir kake da bukata sai ka faɗa me kake so. Zuciyarki kawai nake so. Wannan gaskiya ne. Allah ya sa hakan shi yafi zama alkhairi. Amin ya yarda min, nagode. Ka yi haƙuri amma a gaskiya bana ba ma maza namba na saboda wasu dalilai da fatan za ka fahimce ni. Idan har babu matsala a yanzu tabbas nan gaba za ta zo. Ina me yake faruwa? Na ce ki fita.